tambarin Hausa, aman gaskiya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salamu ala ashrafil mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ana godiya ga Allah madaukakin sarki wanda ya kama wannan rana, ya kama wannan lokaci, kuma ya kama wannan muhalli, wannan masauki na shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Allah taimake ka, muna godiya da ka samu sukuni ka ba lokaci mu zo mai wannan hira da yan tambayoyi game da abubuwan da suka shafi ƙasa da jama'anta da kuma kai kanka. Allah ya taimake ka, musamman lafiyarka da ta iyali da wanda suke makusantanka da masoyanka da makiyanka don duk da su. To muna so mu taɓo abubuwa da ɗan dama a wannan hira, to amma kuma ga lokaci an takaita mana shi, ba zai yi mu baje kolin tambayoyin da za mu ba, sai dai mu ɗan taɓa abin da za mu iya taɓawa. Illa dai muna so mu fara da muhimmai daga cikin abubuwa na alƙawurra da kai wa mutane lokacin da kake yakin neman zaɓe, da zuwanka na farko da kuma wannan na biyu. Allah taimake ka, mu fara da lafiyarka tukuna. Ya kake yau? Alhamdulillah, ni dai yadda nake ji ni dai lafiya ta lau. Alhamdulillah. Kuma kila likitoci ma sun ce haka. Likitoci na ba su kamata su yi magana da ku ba akan lafiyata, amma dai akwai likita wanda yake kula da ni, kuma alhamdulillah ni dai ina ji lafiya ta lau, ina aiki na yadda ya kamata. To muna godiya, mun wadatu, mun ji ta daga bakin mai ita. Allah ya taimake ka. To Najeriya fa? Najeriya ai abin da ya kawo ni kenan in saurare ku in ji mai al'umma suka damu da shi, in faɗi kuma abin da gwamnati ke yi akan halin da muke ciki da abin da muke da shi, da waɗanda ya kamata su yi aikin suna aikin su ko ba su yi, in ba su yi menene dalili. Mu ɗauki shi sha'anin tsaro. To sha'anin tsaro a lokacin da muka zo 2015, kun san halin da ake ciki a arewa maso gabas. Kusan ƙananan hukumomi na Borno guda 3 ne ko 4 suke daga cikin wajen wani abu suke hannun gwamnati, sauran duk suna hannun waɗanda ake kira Boko Haram da kuma waɗansu 'yan ta'adda ɗin. Amma yanzu halin da ake ciki, ka je ka tambayi gwamnan Borno, tunda kowa a ƙasar nan ya san ma'aikaci ne, yana rike amanar al'umma da suke hannun shi. Amma su waɗanda suke cewa Boko Haram, ai Ubangiji Allah ai adalci ne, ba za a je a samu mutane ba suna wurin sana'arsu a kasuwa ko a kamfanoninsu ko a tashar mota ko a tashar jirgi a sa musu bam a kashe su kuma a ce Allahu akbar. Ko dai ba su yarda Allahu akbar ɗin ba, ba su san abin da suke faɗi ba, amma ba ka yin rashin adalci kuma ka kira sunan Allah, wannan ta'addanci ne. Saboda haka su ne 'yan ta'adda ɗin, tunda ba a ce a hukunta mutum ba sai an kama shi an mai shari'a an san laifin shi. To ba za ta yi ba wannan su yi ta'addanci kuma su kira sunan Allah. Amma idan mutane suka tsaya suka yi tunani, in suna so su yi mana adalci, in na ce mana ina nufin wannan gwamnatin, a lokacin da muka zo yaya halin ƙasa yake, ballantana a arewa maso gabas ɗin yadda na faɗi, kuma su tafi gwamnatin
su je bankin tarayya wato central bank da nnpc wato masu kula da mai su ga daga 1999 zuwa lokacin da muka zo abinda ake tonowa na mai wato 1999 zuwa da mai 15 shine a kullum ta Allah miliyan 2.100 na mai ganga miliyan 2.100 a kan naira 100 a dola 100 kai ta Amerika a lokacin da muka zo aka saki 'yan ta'adda ta kudu maso kudu inda ake samun mai sai ya zama ana tono ganga rabin miliyan kawai saboda haka idan suka hana kawo man suka hana tonon mai saboda haka mutane na sashen najeriya wanda suka dogara a kansu za su san rashin manufa za su wahala sannan kuma wani tsautsayin shine kudin man ya fadi to saboda haka da lokaci da kuma abin da ake samu sai a lura lokacin da muka zo ga tashin hankali a kudu maso gabas ga mai yana dala 100 ta amerika ya dawo 37 sannan kuma ga tashin hankalin da muke ciki amma a yanzu wani hali muke ciki gwamnan gabas maso gabas especially borno yana da kokari kwarai da gaske duk 'yan najeriya sun sani yanzu kuma ya zama na hankali ya kwanta a nan kuma kudin man ya dan taso ya kuma kamar dala 50 da wani abu maimakon 37-38 ya kuma wajen 50 zuwa 60 ya dan maro ke to ya kamata mutane idan za su ga ko mun yi abin kirki ko ba mai ba ga halin da ake ciki sannan 'yan ta'addan maybe idan an matsa musu a gabas maso gabas sun dawo arewa maso yamma da kuma arewa ta tsakiya duk da yawanci a arewa ta dawo da aka sani a kan arewa duk nan tashin hankalin yake to me yasa haka ranka ne to su dai kamar makiyaya kamar fulani in ka sani fahimta fulani rayuwarsu ta danganta ga yawan dabbobinsu to shi ne abun mamakin a arewa maso yamma mutane ɗaya addini ɗaya al'ada ɗaya suna satar dabbobin juna suna kashe juna to wannan abu sai mu ci masifa ce Allah sauki saboda kamar da nace addini ɗaya sana'a ɗaya ko dai manoma ko kiwon dabbobi to sun hana kiwo sun hana noma suna kashe juna kuma addini ɗaya al'ada ɗaya saboda haka wannan masifa ce abinda muke yi kuma muna samun su jami'un tsaro su yi iyakar ƙoƙarinsu jami'an tsaron kai da ake zargin cewa wasu abubuwan ma da hannunsu to ko da saninsu to ana cewa biri ya yi kama da mutum ya za a yi a ce mutum yana shugaban 'yan sanda ko na jiha yuno gaba daya ko kuma na kasar tunda muka zo da na canza su ɗaya ban sake canza su ba yawancinsu kuma akalla sun yi shekara 15 zuwa 20 suna wannan aikin saboda haka ya kamata a ce sun san lalatarsunsu kuma mun yi magana da su mun ce masu na gaya masu cewa haƙƙin kula da inda suke ya kamata su kula da shi wato ko jihohi ko jiha ɗaya haƙƙin yana kansu gwamnati tana ba su makamai da ya kamata ana biyan ma'aikatansu albashinsu a kan ƙa'ida da sauransu saboda haka me suke so kuma su sani cewa idan suka rikita najeriya abu ya lalace su za su fara wahala don ba wanda zai ɗauki tsohon soja ko tsohon ɗan sanda ya ba shi wani mukami saboda a can ya kasa ko ma bai kasa ba su da suke zanna a wurin su za su rike abinsu
to kuma sai gashi ana suna nuna cewa kamar sun kasa din. a to su nuna sun kasa. Ita gwamnati abin da ya kamata a ce duk abin da take yi wanda yake rubutacce ne akan ka'ida wanda ake kira da tsarin mulki a kowane mataki, ko a na ƙasa gaba ɗaya ko a na jiha ko a na ƙaramar hukuma. Saboda haka su al'umma sun san waɗanda suke yin aikin, sun san waɗanda ba su yi, amma an sanar da gwamnati ba za mu sani ba. to ai ya kamata, bai kamata su ji tsoro ba. Akwai shugabanni a kowane mataki, da karamar hukuma da jihohi da tarayya. Mu dai a sanin mu duk wanda aka kawo karin shi bayan aikin shi muna hukunta shi yadda ya kamata akan ka'ida. Tsarin wannan tafiya kenan. Kaji duk abin da za a yi abu ne wanda ya kamata aka ce in an kai gaban alkali, an kai ga shari'a, to a sai za a fidda kai a tabbata an yi adalci. Amma da taimaki ka, an nuna wa mutanen ƙasa hotuna ko a jaridu ko a mujallu ko a talabijin na an kamo wannan ga da ya ga wanda yawanci sai ga ba a je kotu ba, ko kuma an je kotun mu mutanen ƙasa sai ce daga nan ba su san inda magana ta lalace ba. To ai kun san da yayi ba mun canza alƙalai ba. Zuwa mu nan wurin shugaban alƙalai ai manyan guda biyu ai aka canza ko kwanan nan kuma aka rantsar da wani. To su alƙalai gwamnati ba ta sa baki cikin sha'aninsu. To don me ta canza sun haka ne? Akwai rashin lafiya, akwai rashin aikin. Canza sama ranka daidai, to tsaki a ƙasa. To a waɗanda aka canza na saman su ya kamata su gyara ƙasa. To su kuma ga yadda ka ce. To ai Najeriya kenan. Allah sarki. To amma ni zan faɗi abu ɗaya. A lokacin da na zo sai da fa na yi ƙoƙari sau uku ban ci ba, ina karkarewa a kotun koli sau uku. Takarar da kai ba? To sai ana uku ɗin ne ce Allah isa. To Allah ya kawo tsarin PBC, ban san abin da za ku kira shi da Hausa ba, takardar zaɓe. Da 'yan ta'addar siyasa sai su zo su ce za su kawo ma ƙuri'a miliyan guda, alhali kuma su ɗaya gare su. To aka zo Allah ya kawo basirar ana amfani da wannan takardar zaɓe, kowa yana da nashi, kuma kowane mataki da unguwa da jiha da duka gaba ɗaya an san ko mutum nawa ne za su iya yin zaɓe. Saboda haka waɗannan 'yan ta'addan 'yan makaretan siyasa ɗin aka cire su. Saboda haka ba a iya karya. In aka ce in wani ya zo misali daga Kano ya ce maka zai kama miliyan gaza, sai ka ce daga wace unguwa yake. In ya faɗi sai ya ce to ai masu zaɓe a wannan unguwar waɗanda ya kamata su yi zaɓe su kaza ne, ya za a ce ka kawo kaza. Saboda haka duk waɗannan makaretan aka yi maganin su. To da kuma saura ai wasu abubuwan ba iya nan yake mana. Kamar me? Yanzu akwai ma da kwata-kwata ai ma a yanzu zaben, amma ga sakamako ya zo. An samu haka wurare. To wannan su suka kyale. Su suka kyale. Ni na so kamun ka tsaya akan zamani na. Me ka gani ana yi na ɓanna wanda ka tabbata ya kawo gare mu ba a yi maganin shi ba. Ga shi na yi tambaya ɗazu, za ka ga an kamo mutum ya yi kaza za a nuna shi a ce an kai shi gaban alkali da menene, daga nan ba za a sake jin abin da aka yi ba. Da wasu kuma wanda suke cewa wasu an same su da laifuffuka, misali kamar na cin hanci, rashawa da satar dukiyar jama'a, an hukunta su, an yanke musu wa'adi, amma kuma an sake su sun auka jam'iyyar ta APC. Har wasu suna cewa to shikenan idan kai dan APC ne kana iya yin duk laifin da kake so
ba abin da za a yi maka. A'a to ni dai a sani na muna rikon amana. Rikon amana shine ga ka'idar da muke zanna a kanta. Idan an kai mu masu shari'a, yanzu kamar ana ga maka masu shari'a, manyan masu shari'a nawa aka canza a lokacin, ba guda biyu ba, wannan aka canza na biyu din. To su kuma ai su ya kamata su yi gyaran da ya kamata a yi. Ni ba shugaban ƙasan da ce ba wanda ya iya ba sai ni. A'a, ina son kowa ya yi haƙƙin aikin shi. In kai shugaban ƙaramar hukuma ne, to da kai da mutanen da ke aiki kuke da haƙƙin wannan ƙaramar hukuma. In kai na jiha ne, gwamna da shi da kwamishinoni na shi. Ni kuma na ɗauki abin da ke kaina da ministoci. Idan mutane suka ga wani abin da ya kamata su yi magana ga 'yan majalisarsu na jiha ko na tarayya, su shiga abin da ke abkuwa fa dole abubuwan nan sai da haɗin kai. Idan kowa ya ce zai kama gaban shi, ba abin da za a yi, ba inda za a. To amma abin da ya kamata mutane in sun ga wani abin da ake yi ba daidai ba, su haɗa kansu su zo su ce ga abubuwan da ake ba daidai ba. Hukuma dole ta tsare halin jama'a, haƙƙin hukuma kenan, ta tabbata jama'a ba a cutar da su ba. To Allah taimake ka, a ƙasar ce ta zama wato inda kana ganin ana yin abun ba daidai ba, kana jin tsoron ka faɗa don a gyara. Dalili saboda in ka faɗa wani abu mummuna yana iya samun ka. A'a, to ni in kana so ku yi mini adalci, ku tambaye ni abin da yake abkuwa wanda na kasa gyarawa. Na muna magana ne game da gwamnati gaba ɗaya wadda kake shugabanta. Allah taimake. A'a, ba lallai a ce komai da komai da sanin ka ko da amince ko tsari. amma ai wannan yanzu waɗannan abin da kuka zo ina magana da ku, na taɓa yin haka duk shekarun bakwai da nake nan. Wannan hirar da muke a sanyi na baka taɓa yi. To muna godiya. A'a, ba tukunna, kada ku gode tukunna, ku bari sai mun gama. Muna godiya ranka. To saboda haka ina so ka fito ka kai mun gaskiya abin da ka sani, in ba kana tsoron ka aje ka koma gida wasu baka kashi. Oho, masu yin laifin. Ina so ka gaya mu da abubuwan da aka lura da su, aka zo aka gaya ma gwamnati abin ta'addar da mutane ke yi. Wasu sun fito suna cewa ai su sun fi karfin a hukuntar da su. Allah ya taimake ka, ya aka yi da irin kudaden da aka kwata a gurin wanda suka yi sace-sacen dukiyar gwamnati? Na ga maka a lokacin da muka zo na ce ka je bankin tarayya da nnpc ba su sace mai daga 1999 zuwa 2015, wato kafin mu zo, a kowace rana ana samun ganga miliyan 2.100 akan dala america 100. sau da haka najeriya tana samun kullum miliyan 2.100 sau 100. ka je kai lissafi ka gani wasu hanyoyin tun lokacin ptf. To da muka zo baya ga abin da ake yi a arewa maso gabas, na gama na ta'addanci yadda aka samu sauki, kudin mai ya faɗi zuwa dala 37, yawan man kuma ya koma rabin miliyan. 'yan ta'addanci na ce an sake su, sun hana tonon man, kuma man ya zo ya daina sayuwa. Na ce idan aka tsaya aka yi lissafi da abin da muke samu cikin lokacin da abin da ake samu kafin mu zo, lalle za ka yi ba mu wannan gwamnatin. Ai Allah ya taimake ka, mu koma dai kan wajen tambaya da ne. To mutane da ake cewa
an same su sun saci kuɗin gwamnati, kuma kuɗin da wasu ba su gasa kuɗin ne zahiri ba abin kuɗi ba. An kai su wurare da yawa an jirgi, wasu cikin rumbu inda ake sa hatsi, wasu sun haƙa rami a makabartu sun rufe, wasu sun sa a gidan kaji, wasu sun kai waje da sauransu. An sun same su an nuna mana hotuna na irin waɗannan kuɗaɗe. Ba an kai su wurin shari'a ba? A'a, su kuɗin ne nake tunani. Su kan wancan an kai su wajen shari'a an kakkama wasu da ake cewa kuma daga baya ma an yafe musu ko an sallame su. A'a, ba dai yafewa ba. Ni ba da za a kama mutum da laifi irin wannan, in aka yi shurin hukuma wurin alkalai to sai abin da alkalai suka yi, amma canzan alkalai nawa na yi ni. Ga biyu da zaka ba misali karo uku. To ai ka san ko a kundin Najeriya na mulki ai alkalai suna kan sha'aninsu daban, ba a sa baki a cikin sha'aninsu. Sai dai abin da mutane suka gani in sun tabbatar suna iya nunawa, albashi su je su gaya ma 'yan jarida, su gaya muku ku je ku yi musu terere. Muna terere? A terere to ai ba ka ce ba mutane suna laifi ba a yi masu komai ba, to a faɗi waɗanda suka yi laifi da laifin da suka yi, kuma gwamnati ta sani ta kyale su. Magana canjin alƙalai da kai Allah ya taimake ka, ai dauke ganin kaman abin nan ne, nama ya da roman kuma ɗanye. Sama an zo da gyara, amma ƙasar nan da maganganu. Wa ya kamata ya gyara? Wallahi ban sani ba, Allah ya taimake. Ya baka sani ba. To gwamnati. Ba gwamnati ba, wanda aka nada. Idan aka ce yanzu kai in minista ne, in wani abu ya abu a inda kake minista, ba kai za a tambaya ba? Saboda haka waɗanda suke da gwamnoni a jihar da aka yi da kuma ministan, abin da ya kamata mutane in sun tabbatar da abin da suka faɗa su je su kai ƙara. Yana cikin haƙƙinsu na 'yan ƙasa, in sun ga abin da ake ba daidai ba wanda yake cuto ƙasa su yi magana a kan shi. Da wuya? To ya kuke so a gyara, ko ya kake so a gyara, tunda kai kake tambaya ta? Yau ni yadda nake so ba ta samu ba. Ni yadda nake so ne ba ma za a yi laifin ba. Shi ko dan adam tunda haka Allah ya halice mu, haka ya raba shi da laifi. To abin da nake so. Ko kana da dabara kai? Ni ba ni da dabara, sai abin da tsarin mulki ya rubuta ya ce shugaban ƙasa ya yi ko kada ya yi, wanda na tabbata akan ƙa'ida an ƙin yi, ba zan kyale ba. Wanda ban tabbata ba kuma waɗanda ya kamata su yi aikinsu, 'yan sanda ne na ciki ne ko na waje, su ma suna da haƙƙi. Tambaya nake so yi guda ɗaya. Abubuwa biyu yanzu muka taɓo. Zancen abinci a ƙasar nan tamu. Na ɗan taɓa noma, ni shaida ne cewa bara Allah ya ba mu kaka mai tsananin albarka. A bana shi yasa kai ado muje to ai wannan rigar ta yi shekaru ran kai da amma dai muje zuwa dai godiya alhamdulillah to bana sai Allah ya maimaita mana mun sake samun wata kakar mai albarka. Muna godiya ga Allah. Ba san ne ina kyautata san labari ya zo gare ka, dan yana ɗaya daga cikin burorinka da alƙawarin da kai cewar in gwamnatin nan ta zo ga abin da za ta yi kokari ta yi da kaza ciki har da harkar haɓaka aikin noman nan da kuma wadata mu da abinci, musamman wanda muka ta'allaka a kai sai mun shigo da shi daga waje. Ina jin yanzu kusan to sai dai dama wanda ba za a rasa ba. To in kana so ka kai ni kara wurin 'yan Najeriya cewa ban cika alkawari ba da muka zo ban rufe abin nan ba, kan iyakokin kasa, kan iyakoki daga lake chad zuwa benin, kuma daga benin har kusan zuwa lagos, kusan shekara biyu. Bari in ida tukuna, ai ni nike nema in yi bayani. Muka rufe wannan kusan shekara biyu don mu hana shinkafa ta zo, na ce mu ci abin da muke nomawa ko kuma yunwa ta kashe mu.
yanzu shinkafa noma bana an yi abin da ruwa ya cinye wurare da yawa, amma ai har sai da shinkafa ake ko muna ci da kanmu alhamdulillah. to ai an yi wani abu na ce mutane ko tunda muna da ƙasa Allah kuma ya ba da ruwa, to wani dalili ɗan Najeriya zai je shi sai yana jin yunwa ya je ya noma mana? ai akwai ma'aikatan da suka bar ofis da air condition suka je suka yi noma kuma suka amfana da yawa. aha to alhamdulillah. Mutane in ma ba su yi da Allah ba ai yunwa cikinsu ta gaya musu ko da aka rufe hanyoyi ba mutane ba suka da muka hana kamfanoni na suka yi kamfanoni a Nijar sai a riga kai abincin girjir muka rufe boda ita kuma alhamdulillah. To ma alhamdulillah. Malam Shah. Mai girma shugaban kasa a kwana-kwanan nan babban bankin tarayyar Najeriya wato CBN ya ayyana cewar za a fara sabunta takardun kuɗi na naira kama daga 200, 500 zuwa 1000 daga watan Disamba zuwa 31 ga watan Janairu. To amma a ɗan baya-bayan nan sai aka sami ra'ayoyi waɗanda suke karo da juna. Wasu suna ra'ayin cewar duk da cewa shirin yana da kyau, to amma ba lokacin da ya dace a aiwatar da wannan abin ba. A gefe guda kuma wasu suna ganin lokacin da ya dace ne a aiwatar da abin. Mai girma shugaban ƙasa, ya kake kallon wannan batun sabunta takardar kudade na naira a Najeriya? A gaskiya shi gwamnan bankin tarayya ya sanar da ni da zai wannan canji, ya zo ya sanar da ni yadda ya tsara, kuma in kamar kai yanzu saboda Allah aka ce daga yanzu zuwa Disamba, kaga a lokacin da ya gaya mana wato Oktoba, Nuwamba, Disamba, wata uku, ni ban san ko nawa kake kokarin kashewa ba a cikin albashinka, amma dai wata uku in dai kudin nan dai kudin halalin ne, ai an ba da lokacin da ya isa mutum ya canza shi. Amma in irin waɗanda ya ce ne an je an gina rami an sa da sauransu, to shi kan shi wanda yake da irin waɗannan kuɗaɗen ba zai so a tambaye shi ba nawa gare shi kuma ya aka ya tara su. Amma dai ni na ɗauka ya yi adalci, wata uku sun isa abin da kake da shi ka same da za a yi ka canza shi. Inda har wata uku sun yi kaɗai da abin da ka tara, to ina tsammanin akwai ha'inci cikin sha'anin. To bai girma shugaban ƙasa, me gwamnati take kallo, menene babban dalilan da suka sanya cewa za a fara ɗaukar waɗannan matakan? A'a, shi ya dalilin da ya bani suna da yawa, amma na yarda da su. Yana da dalili, ya kamata a canza kudin Najeriya, waɗanda suke da su a waje su maido. Wani abu za su saya, ya za su canza su. Waɗanda kuma rami suka yi irin wanda ya waɗi ko suka abinana, wannan kuma ruwansu. Amma dai duk wanda yake cin halalin shi, in ma'aikaci ne kudin shi mai bi iyakar su banki, daga bankin da yake amfani da su zuwa inda yake kashewa. In ɗan kasuwa ne shi ma haka. Yanzu da a kasuwar Kano ba akwai bankuna ba, saboda mutane kada su ɗauki kudin a bi su gida a kwace. To duk wanda yake sana'a ai ba da wasu kuɗi, ba zai ji tsoron canza kuɗi ba, tunda ya san inda zai kai kuɗin. Akwai waɗanda wayar bankin ya tashi suna sa a ƙarƙashin matashin kansu. To waɗannan kuma wata uku dai ai ya isa, a gaskiya wata uku ya isa. Mai girman shugaban ƙasa, akwai batun basussukan nan da ke ci gaba da janyo hankulan 'yan Najeriya ana ta ce kuci. Shin waɗannan basussukan da aka yi, mai girma, me aka yi da waɗannan kuɗaɗen, kuma ka gamsu da abubuwan da aka yi da waɗannan kuɗaɗen da aka rantu? A'a, ni dai wanda nake ranta
ina ga al'umma abin da ake yi da su. Na gaya maka yanzu cikin maganar da muka yi, na ce man da ake tonawa daga 1999 zuwa da 15, wato just kafin mu zo, kafin gwamnati na ta zo, ana tonar ganga miliyan 2.100, ana kuma sai da dala ta amerika 100, abinda suke samu kenan. Amma a dibi me ake yi da kuɗi, ba hanyoyi ba ne ba, da lantarki da tsaro da sauransu. Amma da muka zo wani tsautsayi sai ya zama na rabin miliyan kurin ake, kuma kuɗin man ya faɗi zuwa dala ta amerika 37 zuwa 38. Amma a dubi tashin hankalin da ake yi a gabas maso arewa ko arewa maso gabas, na san gwamnan duk 'yan najeriya sun san mutum namijin duniya ne, ya tashi tsaye, ya zama na duk ƙananan hukumomi da suke hannun 'yan ta'adda sun abin nan, da su kuma waɗanda suke cewa boko haram su ne 'yan ta'adda, yawanci ana maganinsu, to su ne suka dawo kuma arewa maso yamma da arewa ta tsakiya, yanzu nan suke neman su yi ta'addancin nasu, muna ta ƙoƙarin hana su. Akwai wani muhimmin batu wanda yake ci gaba da ciwa al'umma arewacin najeriya, batun harkar wutar lantarki ta mambila da batun janyo teku zuwa arewaci. Mai girma shugaban ƙasa ina aka tsaya akan waɗannan batutu? To wannan an fara bincike, amma sai ya zama na akwai matar da take aiki, Diziyani sunanta, minista ta tsohuwar ministan harkokin man fetur. yawwa harkokin man fetur. Akwai kuɗin da aka fidda a yi wannan gyaran, sai muka iske kuɗin ba a yi amfani da su ba akan abin da aka ce za a yi amfani da su. Na nemi gwamnatin ingila ta maido mana wannan matar, mun yi alkawarin za mu kai ta wurin shari'a, amma an bata. Sai muka ga gidajen da take da su da hotel-hotel da kamfanoni waɗanda za mu samu mun kwace, mun saida, mun sa kuɗin a gwamnati. Akwai abin da na sa aka yi, ana kira shi TSA, wato Treasury Single Account, wato ya zama da duk kuɗin gwamnatin da ake samu sai sun bi ta nan, saboda in ka ga shiga abu tana wa ka ga fitar shi. Da ba a san ko in ka je yanzu kamar mai tsare kuɗin Najeriya, Accountant General, abun kunya, mutumin arewa ne ko ba mutumin arewa ne ba, yana tsare. Da aka bi gidajen da yake da su da kuɗin da yake da su, suna tada mutane hankali, saboda waɗanda aka gwamnati ke ba amana, wasu suna ba da kunya, suna cin amanar gwamnati. Saboda haka aka zo muka ce a maido ta faɗi inda take kai waɗannan kuɗaɗe. Iyaka dai mun kwace wanda aka gani, mun saida su, mun sa kuɗin. Na ga maka Treasury Single Account, wato wani mun sa ma'ajin Najeriya ya rika aje kuɗin. Shi kuma babban ma'ajin shi kuma gashi shi ma aka kama shi, wato abun kunya. Gidajen da yake da su da abubuwan da yake su ya fi ƙarfin albashin shi. Mai girma shugaban ƙasa, najeriya na tunkarar babban zaɓe na shekara ta 2023. Yes. A kwana-kwanan nan an jiyo ka a zauren majalisar ɗinkin duniya kana jaddada cewar za a gudanar da sahihin zaɓe, ko da ko kowace jam'iyya ce ta ci zaɓata. Shin
mai girma shugaban ƙasa, ko za ka iya yin bayani a dangane da wannan jaddada aniyar taka tabbatin gudanar da zaɓe, musamman ma ga masu bibiyan waɗanda suke kallon tashar tambari Hausawa da ke duk faɗin duniya? To ai wannan ya kamata a ce gani ga wani isa tsoron Allah ake cewa ko? Gani ga wani. Dubi zaben da aka yi a Anambra, dubi zaben da aka yi da Ekiti, dubi zaben da aka yi a Oshun. Zan tuna ma 'yan Najeriya da yake su sharholiya ta yawa, abinda suka ga dama suke magana ba a tsayawa a zurfin tunani. Anambra suka zo suna ta kokowa wasu abga, wato jam'iyyar su kenan abga, duka ta zo ta ci, to sai mi ba shiru kake ji ba. Ekiti state wanda ya yi gwamnan sau biyu yana cikin majalisa ta da ya fita ya je ya gwamna a Ekiti, yanzu jam'iyyar APC, jam'iyyar wadda take da gwamnati, ita ta ci zaɓa. A Ocean state APC da take da gwamnati, sai ya zamana 'yan jam'iyyar da wanda ya gwamna da yana minista na tsaro yanzu na ƙasa, da gwamnan da ke yi suka zo suna faɗa. PDP sai kurin ta shiga ta anshe jam'iyyar. Wannan ba ya nuna dimokuraɗiyya na aiki ba? Da amshe gwamnati Allah ta. Ita anshe gwamnatin ba shi kenan ba. Ekiti muka samu Ekiti, muka zanna Ekiti. Abuga ta zo ta anshe Anambra. Oshun su ce shugabannin jam'iyyar da jihar suka zo suna gardama, PDP ta zo ta kwace, ba shi kenan ba. Ai kaga wato gwamnatin tarayya duk da ta APC ce muna bari jihohi, ƙananan hukumomi da jihohi su yi siyasa su yadda suke so. Mun ce kada a bar kowa ya ɗauki makamai ya tara mutane, ya je ya tilasta kanshi akan al'umma da za su zaɓe shi. Duk wanda ya ci zaɓe za a ba shi. Yes, gashi na gaya maka, gashi a Abuga, a Anambra, ga Ekiti jam'iyyar ta ci, ga Ocean State PDP ta ci. Wani misali ya fi wannan? Mai girma shugaban ƙasa, a gurguji tafi iya kusan kimanin shekaru 8 kenan da kake kan madafin iko a tarayyar Najeriya. Akwai tsare-tsare da aikace-aikace da ka bijiro da su kuma aka aiwatar da su. Ko shin mai girma shugaban ƙasa za ka iya zayyano irin wasu daga cikin aikace-aikacen da wannan gwamnatin ta yi ya shafi talaka kai tsaye a tarayyar Najeriya? Ai idan aka ɗauki kuɗin gwamnati aka yi aikin gwamnati, ya shafi talaka kai tsaye. Alal misali na maka fitan hanyoyi duk da abacha ya ma mutane da yawa laifi, Allah gafarta mishi, da ya PTF ya sa ni na yadda na yi hanyoyin waɗansu tun lokacin. Ka tambaye mutanen Lagos, a shi da ya fita ya yi takarar shugaban ƙasa, kusan komawa ya Lagos, inda wannan gwamnatin ta APC ba ta wani abu ba, da daga Lagos zuwa Ibadan yanzu sai dai su rika tafiya a ƙasa, da hanyar jirgin ƙasa ɗin da hanyar motoci duka sun mutu. Wannan hanyar ta yi. Kuma daga nan zuwa Kano, ni na san da aka kawo maganar a majalisa, ni na ce duka Aba Julius Baja da su suke aiki, amma kaga da aka basu su yi aiki daga Kaduna zuwa Kano, ai duk wanda ya bi hanyar yana faɗi. Sauran ha'inci ne da aka sa da 'yan ta'adda kuma suke yi, kuma muna maganin su yanzu. Daga nan zuwa Kaduna shine za mu ida insha Allah kafin lokacin tafiya mu yi. Daga nan Abuja kenan. Daga nan Abuja zuwa Kano zuwa Kaduna ba, amma daga Kaduna zuwa Kano duk wanda ya bi hanyar zai gaya maka ana aiki. Kuma daga Ibadan, daga Lagos zuwa Ibadan hanya ta tashi, so muke yi daga Lagos har zuwa Kano
ya zama na mutane hanya ta yi, kuma insha Allah za a yi. Da girma shugaban ƙasa, kamar yadda Malam Aliyu ya fara zayyano bayani kan aikace-aikacen da gwamnati ta yi, shin baya ga alkawarurrukan da gwamnati ta yi, akwai waɗanda kake ganin kawowa yanzu ba a iya cin musu ba saboda waɗansu dalilai? Ayyuka ba za su yi ba sai da kuɗi, kai ka sani. Na gaya muku lokacin da muka zo daga 1999 zuwa metan da 15 lokacin da muka zo, gangan da ake tonawa miliyan 2.100 a kan dala ta Amerika 100. Saboda haka 1999 zuwa metan da 15 lokacin da muka zo, Najeriya kullum tana samun miliyan 2.100 sau 100, wato American dollar. Amma ka dubi wani ayyuka akai. Lokacin da muka zo, kowa ya sani, na ce aka saka mana 'yan ta'adda, ya zama na rabin miliyan kurin ake tonawa, sannan kuma haɗiye kuɗin man ya faɗi zuwa 37 zuwa 38. Amma kuma na gaya maka, na yabi kuma gwamna na Borno, kuma 'yan Najeriya da sun sani, da yawancin Borno North East ma gaba daya da a hannun 'yan ta'adda take, amma yanzu tana hannun gwamnatin APC. kuma su mutanen ku je ku yi magana da mutanen Borno, su sun san halin da abin da suke ciki, abin da suka shiga ciki. Girma shugaban kasa, wani sako kuke da shi ga al'ummar Najeriya, musamman ma al'ummar yau arewacin tarayyar Najeriya? Ya ka kokari da muka yi shine muka ce mutane su koma gona. Idan mutum yana noma abin da zai ci, to yana fidda kanshi daga takaicin ya je ya yi bara, ko ya je daɗin magana a bashi abin da zai ci. Saboda haka mutane su yi ƙoƙari su ci gaba da noma. Na faɗi kuma na ce har waɗansu barin aikin ofis suka yi, masu air condition suka tafi wurin, suka koma gona, kuma ba su yi regretting, ba su yi nadama ba a kan wani abin da suka yi. Saboda haka mutane waɗanda za su iya, da wanda suke barin aiki, da waɗanda kuma yanzu saboda kimiyya ma yawancin ma'aikatan ba a bukatar su. Saboda haka a yi ilimi saboda dan a yi ilimin, ba dan a samu aikin gwamnati ba. Babu aikin gwamnati, kuma in ma akwai aikin gwamnatin ba ta da kuɗin ba da aiki. Kwanan nan, ko in ce ɗan kwanakin na 2-3 suka wuce, ka dawo daga wata tafiya, aka ce ka je Koriya ta kudu. To alhamdulillah, an sani ba, inda an kwance kama sani ba, an zo mana 'yan Najeriya da wata 'yan tsarawa. A'a, Koriya ta kudu, in kun tuna, akwai abin da muke kira inda ake fidda mai ɗin nan. A 1978, kasan lokacin nan ina cikin kaki, ni ne ministan mai. To lokacin nan akwai abin da kimiyya ta bada, wannan iskan gas sai a tara shi, a maida shi kamar fetur, a sa a cikin tankuna, ana kaiwa Koriya. 1978 lokacin, da zuwa 83 zai zama muna da su da yawa. To kuka matsa, ina ce ku wato farar hula, kuka kwace gwamnati, ya zama na ɗaya kurin wanda aka yi da Koriya ɗin shi ne ake samu. To su sun nuna yarda da Najeriya, duk da ana cikin siyasar rikici tsakanin soja da farar hula, amma suka zo suka yi wana. To sa hannun da ake shekara 20 ake sa hannun, har yanzu suna ɗaukar wannan gas ɗin. Saboda rike wannan alkawarin, shi yasa ni kuma tun da a lokaci na aka fara shi ina uniform, har yanzu ana ciki, to shi yasa nike tare da su. Wata zo aka ita yarjejeniya aka yi mata 'yan ɗauraya aka? A'a, ba ɗauraya aka yi ba, dai aka dai ƙara yarda, kuma kamfanonin su manyan su za su zo har yau su ƙara
yin kasuwanci a Najeriya. Allah ya kawo su lafiya. Amin. To Allah ya taimako. Amin ya rabbul alamin. Allah ya mana jagora. Amin. Allah ya taimake ka, muna godiya. To. Muka samu wannan uzuri. To. Allah ya saka da alheri. Amin ya rabbul alamin. To mun gode. To madalla. Kuma na gode. Tambarin Hausa, aman gaskiya.